Domin samun sababbin audios da videos, ku danna subscribe ga wannan channel mai suna Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Mun gode. Mukutar da ummi taron bikin kwake, mace ado da kulliya duka domin bikin ku muke. Bismillah ilahi tabarak waye, mai iko kan komai shi yayi zafi da sanyi, mahalicin manzo wanda da shi muke koyi. Ni kai na rike na sun bana joya, darajarsa ake yin auren suna a yayi. Mukutar ummi hamar ya gashi kuma soya. Hamar da share hawaye yau ranar kice, da ke da angon kina san bace ce kuce. Gare ku wani rana mai daraja ce, an kai kokari zuciyar ta kasace. Ku zaman soyayya don sanna ce, jini da hanta zama ce da ku mukutar ummi masoya. Sunna ce ta ma'aiki na, amma sa'an go zaman aure sai da jurewa. Matan mu kai zaman lafiya babu sabawa, ki rike kishiyar ki na sai ba ku zauna. Nasiba ta ki ce da Allah kar ki mantawa. Yanzan gaisuwa ta zan miƙa a gurin babban abokin ango Iro Ibrahim, wanda Allahu ya saka, sai babbar kawar amarya wato Zara'u, mai ragatan antiki ma na gaishe ki. Sai diyar ango Aisha nan mai kirki, tare da ganin ango wato Abdul Nams mai kirki. Yau ne taron auren nan na yayanka na yi murna. Abdul Diwan 08067. For more videos and audio, subscribe to Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Thank you.